Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai albarka na Hausa Smart TV. Idan kana sha'awar samun labaran ban mamaki, abubuwan al'ajabi da abubuwan da suka faru a tarihin duniya wanda ba kasafai ake faɗinsu ba, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan labarin da zamu baku labari ne na gaskiya wanda ya faru a ƙasar Saudiyya. A wani ƙauye a ƙasar Saudiyya an taɓa samun wani gida da aka bar shi shekaru da dama, mutane sun daina kusantarsa saboda sun ce aljanu ne a cikin wannan gida. Aka rinƙa jin kukan jarirai da muryoyi marasa daɗi na abubuwan ban tsoro da daddare, duk da cewa babu mai zama a cikin wannan gidan. Shekaru suka wuce, wata rana wani attajirin ɗan kasuwa da ya zo daga ƙasar Dubai ya zo yawon buɗe ido cikin wannan ƙasa, sai ya yada zango a kusa da wajen wannan gidan. Cikin dare sai ya ji ana kiran sunansa, ya shiga gidan. Yana shiga gidan ya tarar da wani ɗaki tinƙim da zinare, abin da ya ba shi mamaki ya kuma ɗaga masa hankali, duk da cewa ya san cewa shi wannan gidan shekaru da dama babu wanda yake rayuwa a cikinsa. Bayan gari ya waye, mutanen gari suka ga an buɗe wannan gida kuma da alama har ma an shiga. Hakan ya sa kowa da kowa ya sa fargaba, kuma aka je aka gaya wa mai gari ya zo. Ana cikin haka, shi wannan attajiri sai ga shi ya fito da tarin zinare a cikinsa. Wannan tarin zinaren ya zama shi mallakin wannan attajirin. Duk wanda ya yi niyyar taɓa gidan ko kuma ya yi niyyar taɓa wannan zinaren, sai ya haukace ko kuma ya ɓace ɓat, babu wanda ya san inda ya shiga. Ashe shi wannan gida yana ɗauke da wani babban aljani wanda yake zaune a cikin wannan gidan, yake tsaron wannan dukiya. Ya daɗe yana jiran wani mai kyakkyawar zuciya wanda zai ba shi amanar wannan dukiya. An ce wani aljani ne a cikin gidan, yana jiran wanda zuciyarsa ba ta da ƙazanta don ya ba shi zinaren da ta zama mallakinsa. Ana cikin haka sai ga shi ya zo ya sami wannan attajiri mai kuɗi wanda ya kasance ko da yaushe yana taimako.